Langata on the beats. Baban su Fadima mai ceto abin yaba, ni kai nake yaba ka yarda da ni da shugaba. Baban su Fadima mai ceto ya abin yaba, ni kai nake yabo ka yarda da ni da shugaba. Salamu alaika sayyidi, salamu ala da ahmadi, salamu alaika shugaba, assalamu ala da musnadi. Ni kai nake yabo ka yarda da ni da shugaba. Ya da shugaba gare ka na zo ya abin nufa, kai ne abin nufa, abin kauna ya cika sifa, kai ne abin yabo gurin Allah da shugaba. Mahmud Sayyidi kaunar ka nake sayyidin wara, bege muke ta yi cikin bege mun ka shahara, kai ne muke yaba cikin baiti ya abin yaba. Ya kai alami Muhammad ya sayyidul bashar, ya shafi ul'umma mai ceto yau mu mahashar, ceto muke bida a gare ka ya shugaba. Ya da hadan isar zara domin cikar isar, Maula Imam Ali ka yau ceto yau mu mahashar, roƙo nake gani gaban domin ɗa shugaba. Nan ne nake biɗar na sa'a ya a cikin yabo, wanda na yi wa Rasulallah ɗa sha yabo, kai ne na abuwa Rasulallah ɗa hamuji ta ba. Waye yau yabo ku ce abba gausi ya yau yabo, ni ne na yau yabo gurin manzan mu sha yabo. Wassalamu alaika habibi na shugaba.